ka samu babban lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sayyidina Ali, Allah ya shiryatar da mutum ɗaya ta hannunka ya fiye maka duka jajayen raƙuman da ke garin nan. Ta haka abin dubi a nan shine ba a biye musu akan wannan biki ko da wai dan kawai kai musu a zahiri, kamar da Ibn Taymiyyah yayi wannan rarrabawa, wanda duk ya tarayya da su yana ganin kuma wannan abin daidai ne, kenan shi ya kudirce irin abin da suka kudirce game da Annabi Isa alaihi salam, game da mahaifiyarsa, game da wannan lissafi nasu da wannan biki nasu, da wannan yana cikin wato gargara irin tasu, ma'ana wannan aiki ne na kafirci, wannan itikadi ne na kafirci, wannan shi da ake ce ma wato kufrul i'rad wal inkar, kafirci ta hanyar kauda kai daga shari'ar Allah, kafirci ta hanyar inkarin abin da shari'ar Allah ta kawo. Ka sani cewa Allah bai yarda da wannan abin ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda ba, musulmai ba su yarda ba. Hasali akwai al-Imamu Abul Abbas al-Wansharisi, wani malami da ya rayu a karni na 10, ya rasu 914, yana da fatawa da ya ambaci cewa ijma'in malaman musulunci ne, ba a samu wani malami da ake yu'taddu bi qawlihi a cikin musulunci wanda ya saba ma wannan magana, wanda ya saba magana haramcin tarayya da kafirai a cikin al'amuransu ba. Kamar da shi Suyuti ma yana ganin hadisan hani game da tarayya da kafirai a bukukuwansu suna daga cikin min kabilin mutawatir, sun kai mutawatir ma'anan, wato sun zo da yawa ta yadda babu wani mutum ko malami ko jahili da zai ce bai san su ba. Haka wanda ya tarayya da su da irin wannan siga ya yi aikin kafirci, wanda ya tarayya da su yana sana cewa ba kyau amma ya je ya yi, sai Ibn Taymiyyah ya ce to wannan irin hukuncinsa irin hukuncin musulmi da ke aikata kaba'ir, ya san zina ba kyau amma yana zuwa yi, ya san shan giya ba kyau yana zuwa yi, ya san ƙarya ba kyau yana zuwa yi, cin amana ba kyau yana zuwa yi. To yadda ka san waɗannan laifukan suna nan suna bin shi, sai dai in ya tuba, ya kyautata tubarsa, ya kyautata komawarsa zuwa ga Allah. Haka sai kuma wanda yake wato abin ya fi ƙarfinsa, watakila yana rayuwa inda musulmai su ne aƙalliya, ko yana rayuwa a ƙasashen da kafirai suke rayuwa ko suke da nufuzi, kamar yadda zaka ga da dama yanzu daga cikin al'ummarmu suna son zama ƙasashen kafirai, wanda wannan ma wata zahira ce wata ke shani'a jiddan. Malamai na wannan zamanin su Ibn Baz, su al-Allamatul Uthaymin da makamantansu sun yi maganganu akai waɗanda suke masu jan hankali. Mutum ya tashi daga ƙasar musulmai ya koma ƙasar kafirai da sunan kawai ya yi ƙaura ya koma can, ya je ya koma cikin ƙasƙanci, sannan ya arra da iyalan shi ga tasowa cikin wannan muguwar bi'a, ko ma su jirkice su koma kafirai, wanda kamata ya yi kokari ya itina'i da su, ya kula da su wajen ba su tarbiyya da samun musu da kyakkyawan wato makoma, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. To da haka wanda ya samu kanshi a yanayi na wanda yake shi maglub ne, su aka tarsasa mashi ko bi'ar da yake ciki ta farlanta mashi babu yadda ya iya, to wannan shine ake ganin yana iya samun uzuri ta fuskar in muka kalli kamar janibin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mu sayyidina Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu an abihi, lokacin da kafirai suka tarsasa musu sai sun zagi Allah, sai sun ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda su masu rauni ne a cikin Makka, suna daga cikin mustada'afin. Da ya zo yana kuka yana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi babu komai, gobe ma in sa muku ku faɗa abin da suke so, in dai zuciyarka na cike da imani, walakin man sharaha bil kufri sadara shike da matsala. To don haka in muka kalla kuma waƙi'i, ba kowa ne yake iya samun wannan uzurin ba yanzu, domin hatta ƙasashen kafiran a rayuwar da ake yi akwai 'yancin ba sai ka yi tarayya da su ba, babu wanda ya tursasa maka, sai dai kai in ka ganin damanka ko wani tawilinka. A wannan zamanin an samu wani malami da ya ba su fatwa da take goyon bayan wannan abin sosai, Allah ya yafe masa kuskurensa, shine al-Allamatul Qardawi. Ya ɗauki nasoshi ya ta jujjuya su, ya nuna cewa to ai ba zai yiwu ba, kana da mata, wannan magana ake fara duk magana shi ce, kana da mata Kirista, kaga akwai sirkai, akwai dangin matarka, bai yiwuwa a ce suna biki ba kai tarayya da su ba, kana ɗalibi a cikin jami'a ta kafirai,
mushrifinka akan doktora ko magister kafiri ne yau yana biki ba za ka ce ba za ka yi tarayya ba. Wannan maganin duka maganin Qaradawi ne mutane suke nanata su sosan gaske kuma malai ba su kyale shi ba. Na san waɗansu ma da suke ɗauko maganganun ba su ma san nashi ba ne, saboda kawai irin abin da ya faru shine shedan ya yada su balagatul afaq, ko an tambaye ka ma waye faɗa kai ma baka sani ba. Haka ya ta jujjuye wannan magana ce mai nauyi, har ya kai ga yana cewa wai da Ibn Taymiyyah ya rayu a wannan zamanin da muke rayuwa da ba zai bada waccan fatawar akan haramcin musharaka da su ba. Wannan magana ce wadda take mummuna a ilmanci, kamar yadda malai faɗa, malamai sun mishi raga-raga, ba muhalli ne da za a yi ta tattaunawa akan rudud da aka yi masa ba. Amma dai shine za ka iya cewa kamar da ake faɗa da Hausa ummul haba'isa na yaɗa wannan fatawa. Kaga kenan shi ya ba musulmi go ahead, ku je ku ci gaba da zama a ƙasashen kafirai, ku je ku ci gaba da yin tarayya da su, kuma in dai kuna mu'amala da su irin wannan zamala a aji ko ba yawwa ko musharaka tsakanin ɗalibi da malamin shi, ya ce wanda malamin shi ne yake ba shi irshadi yana taimaka masa akan bincikensa, ko kuma ma har ka je ka aure ta da haka ga sirkai nan da sauransu. To sai a gaya mai cewa ai wannan ayar ta halasta aurensu sahabai sun yi aiki da ita. Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu yana da mata Kirista, ya taba auren mata Kirista. A cikin sahabbai akwai wanda suka aura baya gashi. Akwai Umar yayi kokarin ma ya hana su, yace dan koda ya halasta bai kamata kuna cikin ahlu badrin, kuna cikin al-muhajiruna wal ansarul abunna as-sabiquna min al-hajr wal ansar, aga kuna yin irin wannan ba. Suka ce mashi Allah ya halasta mana ka bar mu, amma ba a taɓa ruwaito cewa ko da raka ta ne zuwa coci wani a cikin ya raka ta ce to ta haura kumi shi ya raka ta zuwa coci ba. Hasali ma daga ƙarshe su waɗannan mata kiristoci sun ta musulunta ne saboda sun ga mahasin na musulunci. Amma yanzu cewa ake wai sai dole ka dinga raka ta coci, dole ka zo ka tsaya a bakin coci ta fito ka tafi da ita, duka dai hanyoyi na buɗa abin da musulunci ya kuntata shi don a biye musu. Allah ubangiji ya kyauta. Barakallahu fikum. Malam bil munasaba wannan nukta da kuka tabo daga karshen nan ta zaman musulmi a kasashen kafirai. Na taba haduwa da wata magana ta Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi da karkashin hadisin da manzo Allah yake cewa ana bari'un min muslimin muqimin baina dhahraynai al-mushrikin au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sai zo yace duk wanda zai tafiya kasashen turai ta hanyar uku gakka yadda ka wuce su. Na farko ka zama musulmin da zai iya kare addininsa, haka yake. Na biyu ya zama ka je kasuwancin da ba iya samu wannan abu sai wajen su. Abu na uku ya zama abin da ya kai ka magani ne ba za a samu sai ta wajen su, kuma inda za ka je akwai aminci. Ce amma a wuce haka kai kana zaune kawai a tsakanin kafirai, kana jin daɗin zama tsakanin su, ba neman kuɗi ya kai ka ba komai bane, kawai kasashen ne suke birge ka zama a ciki. Al-aqal wallahi akwai ta matar da ta taba zuwa tana ce mini danta da ya bar kasan nan ya je turai, ce musulmin kirki ne, karatun qur'ani yake ta yi, sallah, ta ce wallahi sai yanzu yana shakkar addini, sai yanzu yana sukar addinin musulunci. La ilaha illallah. Ce to ai wannan magana manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, hadari ka zamna a wurin zaka me zaka tashi a tsakanin mutanen da suke ba sa son addini. To kamar yadda ake cewa al-insan ibnu bi'ati, to in ka tashi cikin mutane ko in kana tare da mutanen da suke da sako-sako da addini, sai ka kai ma kai sako-sako da addini ko da musulmai ko bare da gaske ne kun bitana. Kaga sannan kuma Allah ya ce la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Me yasa dan rukun su awliya kin zai saka me ka bar wani abu na addini don kai musu abin da suke so, ka bar wani abu wanda sun ganka za su ce kai kana da abin nan. Idan misali lautu dihinu fayudhinu waddu law takfuruna kama kafaru takununa sawa. Yanzu ga musulmin da yake misali ya tashi a turai, ba haramun bane ya sa misali ka sa shemis da wando, amma daga karshe me zai kai ka ga haramun. Daga musulmi tsanin kirki babban malami misali ya sa shokol, ya sa santir, to matsalar sai iya sa wandon da zai wasafa al'aurashi, kaga an bada a cikin abin da ba su aske ga gemin haramun ne. Zama a cikin kasashen turai zai saka mai bari in aske ni fa in ba aske za a yi shakka da in ba aske za a ce ni kaza ne, to bari in aske domin me in fitar da wannan tuhuma a kaina, komen don in dada musu rayuwa.
Allah da ya kiyaye, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ina ganin za mu karkare da Malam Shitu. Malam Shitu, menene jan hankalin da za ka yi ma masu yin oda kaya irin wanda suke da alaka da bukukuwa na 25 ga wata da 31 ga wata? Yanzu misali ga wanda suke odar wannan al'abun nariya kenan, wanda za ka ga mutum yana tafiya can cikin dare, za ka je ana fau. To kaga lokacin da babu kwanciyar hankali, mutane me za ka sa mutane cikin ru'ub kenan, za ka sa su cikin tsoro. Akwai wanda suke oda irin kaya, riguna matsatsu wanda mata suke sawa. Akwai wadansu abubuwan da suke suna alakantuwa ba a sayin su kamar yadda ake sayin su a wannan lokaci na karshen wata. Shin menene nasiha ka zuwa ga musulmin da suke oda irin wannan kaya su taimaka ma kafirai, ko kuma musulmin da suke da makhbaz, mana boulangerie ko kuma wurin sai da biredi da suke musu irin wa'annan abubuwa na misali na wanda suke da alaka da sallolinsu, ko kuma irin waɗansu hutace da za a rubuta suna a ce sabon shekara ta zo, ana ta waɗansu abubuwa. Me jan hankalinka ga musulman da suke kawo irin wannan kaya da suke taimaka musu? Na'am, waɗannan abubuwa duk yana daga cikin hanyoyi da mutum zai taimakawa wannan barna nasa. Kina akwai ta'awun 'alal ithmi da gaske, kuma baya halasta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man dalla ala khairin ka fa'ili wa man dalla ala sharrin ka fa'ili. Duk wanda ya nuni zuwa ga wani barna to kaman shi ya aikata wannan barna. A cikin littafin da malam ya fara bayani akan sa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alai, ya yi ishara akan irin wannan cewa asali idan mutum yana harkan kasuwancinsa yana siyar da abin da shari'a ta halasta, sai lokacin ya zo wasu suka zo suka yi siyayya, wannan babu dalili a kanka. Amma wannan mutum ya yi kasada hada tijara li hadhihi al-umur al-munasaba, ya nufaci yin haka ne ya tashi ya je kasashen turai ko ya je kasuwanni ya siyo irin kayan da za a amfani da su. Babu shakka wannan ya taimaka wajen yada barna, kuma ya taimaka wajen yin fasadi. Yufsiduna fil ardi fasada. So baya halasta, musamman kuma mutum ya tuna cewa Allah madaukakin sarki da ya halicce mu ya riga ya kaddara abinda kowa zai samu na arziki. Sannan hadisin Jibril da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi babu wani rai da zai mutu hatta tastakmila rizqa, sai ya gama cin arzikin da Allah ya haɗa. Wajibu fi talab. Da haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata abin da kuke nema. Kada mutum ya yi tunani ai cikin kwanakin nan zan samu kuɗi, zan samu riba. Ina ranar kuɗin da ka samu wanda babu tsarki a ciki? Babu amfani shi. Da haka mutum ya gane cewa abin da Allah ya kaddara mishi shi zai samu. Da haka kada mutum ya yi abin da zai lalata imaninsa, abu mafi muhimmanci kenan, wanda kuma ya fi komai tsada. So abin da mutum zai samu na dukiya bai kai tsadan ainihin wato dukiya imaninsa ba. Mutum ya ainihin wato tuna wannan, sannan ya gane cewa bayan wannan abu da aka yi to zai ci gaba da samun laifukan waɗanda suka aikata wannan abu. Kaga abu ne mai yawa. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, Allah ya kare mu. Alhamdulillah rabbil alamin. Anan ne muka zo karshen shirin namu, laifin daɗi karewa. Abin da ya kamata musulmi ya lura da shi a duk shekarar da ta wuce, ya kamata musulmi shekara tashi ta matsayin shi na musulmi ya kamata ya lura da ita, yaushe ta shigo, yaushe kuma wata ta wuce. Ya kamata ya kalli lokacin da yi shekarar da ta wuce, shin me ya aikata a cikin alkhairi, sannan kuma da ta fuskanto ya yi kokarin cewa shekarar da ta shigo zai ninninka kokari fiye da wanda ya yi a shekarar da ta gabata. Haka ya kamata musulmi ya kasance, ba ya dinga yin kokoyo da kafirai da bin su a cikin sallolinsu, ko yi musu abin da zai dada musu rai a cikin irin wannan salloli nasu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karba muna, kuma muna fatan Allah ya mai da su malam gida lafiya, kuma Allah ya sa abin da ya kawo su na bude TV Albani kuma a yi wannan aiki a kare shi lafiya. Masu kallo da saurari bi idnillahi ta'ala cikin lokaci kaɗan za ku ga ana hasko muku TV Albani akan tauraron dan adam. Anan ne za mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.